zuciyata, ya taɓan cikin raina ya sakan jigata. Wata rana na tashi da safiyar talata, muna tare da 'yan uwa ina ta walwalata. Kwatsam ƙararrawa ta buga a cikin wayata, ko da na duba bureka ne ke kirana. Ya sanar da ni wasa za mu je Kaduna, ni da mawaka abokanai cikin garina. Faruku inuwa na hannun damana, da Isa na ayaki kuma aboki a gurina. Mai kira ga Abdul wanka kawai mujanna, yayi faɗi gare ni baya san tafiyar kwana. Sai na ce da shi ni ma bani san na kwana, inda kaga gasa ta mawaka za mu gana. Mun yi shirye tsab kuje ni za mu je Kaduna, mun yi tafiya cikin Kano da 'yan uwana. Mun wuce har Zaria ku dai biyo batuna, yanda an kayo da mawaka cikin amona. Sai direba yayi bakin gashi da rana, kuma babu wani motsi wanda za mu nuna. Na ce da 'yan uwa ku faɗan inda an ka kwana. Hamisu ya ce da ni da tsoro kalbina, yaya za a ce ya tsaya gunda babu kowa, gashi babu alƙarya ba gurin fakewa. Can kamar awa biya harbi muka jiyowa, hankali na ya tashi na ya barkicewa. Ga direba yayi nisa gumba bai tsaya ba, bare a ce mu juya ko kuma mu sadan ba. Na gano su da yawa ga su ba kaɗan ba, dukkanin suna da makamai da na yi duba. Tun daga can nesa suke ba mu yar alama, kar mu matsa ko mu gudu sun ɗano kunama. Dandanan su kan ya kawanya hagun da dama, suka ɗora bindiga a kai na ba zato na suma. Na farfaɗo na kansa ɗaure gami da nima, dukkan mu babu riga ranar bakar na dama. Ogan ya ce da ni kai ta so tsaya gabana, tsoro ya sa ni karkarwa ga gumi jikina. Kafin na farga karfi biyu sun tsaya gabana, sun sai ta bindiga ɗaya kai na ɗaya ƙirjina. Hailala nake da shirin zanayi ban kwana, oga ya ce da Hamisu taso kai ma gabana. Na'am iya ya amsa shi ma yana ta kirma, ku biyo ni 'yan uwana ku ji ƙarashin batuna, kan yanda an kayo da mawaka abokanai na.